Mai Martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli yana mai cewa hakimai suna da babbar rawan da za su taka wajen ɗaukar nauyin al'ummarsu ta fuskar biyar musu kuɗin magani idan sun kamu da rashin lafiya ta ƙarƙashin hukumar KACCHMA. Kana kallon irin a jure a yi wannan abin din. Ni I'm restricting my contribution. I will sponsor the most vulnerable people are the people surrounding me. Mai Martaba ya ci gaba da bayani akan kokarin da gwamnati ke yi wajen samar da ingantacciyar kiwon lafiya ga al'ummar jihar Kaduna, inda Mai Martaba Sarkin Zazzau ya ɗauki nauyin biya wa mutane 100 da su yi rajista da hukumar KACCHMA domin inganta lafiyarsu da kuma samun magunguna masu inganci. A nasa jawabin, Shugaban hukumar KACCHMA Dr. Abubakar Hassan ya ce sun yi wa Mai Martaba ziyarar ban girma da kuma nuna godiyarsu da goyon bayan da Mai Martaba Sarkin Zazzau ke yi wa hukumar KACCHMA. Because we cannot overemphasize the role that the traditional institutions will surely play in helping us to drive this objective. So the first door to open will be that of the traditional leaders. We will align with you. We will follow your guidance to making sure that we make this a commitment. There's a model, and this model we ensure, inshallah, will be replicated beyond even Kaduna State. Dr. Abubakar ya roƙi Mai Martaba Sarkin Zazzau da ya faɗaɗa hukumar KACCHMA domin al'ummar Masarautar Zazzau su ci gaba da gajiyar kyakkyawan ayyuka da shirin da KACCHMA ke yi. In support of that principle under His Excellency's agenda to nurture engagement with the citizens, going to them, getting them to understand exactly what the government is doing, how the government is doing it, and how they benefit from that. Your Highness, we are solidly behind you to nurture engagement in support of the objective of excellency as far as the sustained agenda is concerned, and we thank you for that. Ƙarshen rahoton kenan daga fadar Sarkin Zazzau, Hawwa Awwal, Capital TV Hausa.